alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda mai gabatarwa ya nemi jin sunana Muslim Sani Umar. To kamar yadda da farko na gabatar da sunana Muslim Sani Umar, an haife ni a unguwar 'yan kaba, Nasarawa Local Government, Kano State, Nigeria a shekara ta 1984. Na yi karatuna na firamare daga 1989 zuwa 1995. Bayan nan na ci gaba da karatu a matakin secondary school daga 1995 zuwa 2001 zuwa shekara ta 2001. Bayan nan kuma na je hybrid international computer na yi diploma a computer operation. Daga nan kuma na tafi jami'ar Bayero da take Kano na karanci public administration. Daga nan na dawo a school of management studies, na karanci advanced diploma in public administration. Daga nan kuma na ƙara komawa jami'ar Bayero na yi digiri na farko a ɓangaren political science. Daga nan na ƙara komawa dai jami'ar Bayero na yi digiri na biyu akan masters in public policy and administration. Ina neman afuwa ban faɗi shekaru ba saboda ƙarancin lokaci, dai na faɗi tarihin karatun a takaice. To a bisa al'ada dai kamar yadda ka sani, yawanci mu Hausa Fulani mukan fara da karatun allo. Akwai anan dakata ana cewa wani malam Hajji Allah ya ji kansa da gafara, na yi karatun allo a wajensa. Daga nan kuma na yi karatu a wajen malam Sani Maidara. Bayan karatun allo da na yi a wajen malam Sani Maidara, a kuma ɓangaren karatun islamiyya na yi karatu a liman islamiyya, na yi karatu a wajen malam Nuhu da ke Ansarullah. Sannan kuma yanzu haka ina karatu a wajen Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da malam Abdulsalamu Abubakar Baban Gwale. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da ya shafi ɓangaren karatun addini kenan. To alhamdulillah, wannan tambaya ce mai matuƙar muhimmanci. Ita kasuwa mun taso kamar gado ce, mun taso mun ga ana yin ta a gidanmu. Kusan za ka ga kowane family akwai ɓangaren da suka fi ƙarfi. Wasu family ɗin za ka ga sun fi ƙarfi a ɓangaren abin da ya shafi harka ta aikin gwamnati da karatuttuka na abin da ya shafi boko. Wasu family ɗin kuma ka ga ɓangaren harkar addini. Wasu kuma familin ka gansu sun fi ƙarfi a ɓangaren abin da ya shafi harkar kasuwanci. To mu gidanmu zan iya cewa abin da ya makasudin samuna a kasuwa kusan kamar gado na yi, na taso na ga ana yi a gidanmu kuma na ɗora daga inda na ga ana yi ɗin. To mafi akasari in aka je aka yi karatu har zuwa jami'a, to za a ga ƙarshe dai ana yin aiki ne kamar a gwamnati ko a ma'aikata ko wani abu. To ban sani ba, kana yin wani aiki ne ko kuma kasuwar da kake yi? Gaskiya tun da nake ban taɓa yin aikin gwamnati ba, kuma Allah ya sani ban ma taɓa sha'awarsa ba. Tun da na yi dai karatu kamar yadda na faɗi tarihi na a baya, kusan digiri na biyu. Amma na yi ne saboda kawai yanayi na rayuwa kuma da yanayi da mahaifinmu ya ɗora mu a kai. Tun fil azal in ka taso a gidanmu, gida ne kusan dole ne ma kai karatu, ba ka da zaɓi. Za ka yi karatu na addini, za ka yi na boko. Amma tun ina yaro na taso da sha'awar kasuwanci, in gani na zama to hamshakin ɗan kasuwa. Wannan kusan ita ce ɗan ba ta fara kasuwanci saboda akwai sha'awar abin a tattare da ni. Gaskiya a baya kusan za ka ga duk wani wanda ya taso yana gwagwarmaya ta kasuwanci. Kafin ya samu tsayayyar sana'a guda ɗaya, yakan ɗan yi gwagwarmaya ta kasuwanci, ka taɓa nan, ka taɓa can, ka taɓa nan, ka taɓa can. Tun daga musamman sana'o'i waɗanda suke ƙanana, daga baya kuma sai ka ga Allah ya aje ka akan wata sana'ar da za ka yi shura a kai, wacce da ita za a san ka.
a farko tun ina yaro ƙarami ban fi shekara 10 ba na ɗan yi wa mahaifiyata talla haka don ba na mantawa kamar irin duk lokacin da kaka ta zo haka kamar ta gyaɗa gurjiya wane ne haka za ta saro haka ta riga ɗora min wani lokacin a dafa wani lokacin ma abu zan ɗauka in shiga gidajen mutane ina sallama ina cewa ga gyaɗa in za su siya sari kwano rabi ko gwangwani ma a ɗora musu wani lokacin idan wannan kakar ta wuce irin su kuka magi gishiri haka da ana ɗaɗɗora min haka to kusan wannan shine farkon fara sana'a kafin in fara wayan da zan fara neman kuɗi na ƙashin kaina kusan babata na fara wannan tallan a lokacin ma ba mahaifina baya so ya fi son kawai yaro idan ya je makaranta ya dawo kawai abun nan kusan irin wannan ma a sace haka a sassace haka aka riƙa yin wa'annan sana'o'in kuma alhamdulillah rabbil alamin wannan ya ƙara mun ƙarin samun kamar background haka na sanin yadda zan fara kasuwanci tun daga kamar ƙaramin abu har zuwa abin da ya kawo babban abu. Yanzu mun ganka a Kwari a wannan katafare shago naka. To da ya aka shiga Kwari? To kamar yadda na fara ma bayani a baya bayan na yi wa mahaifiyata sana'a haka daga baya da na fara wayo na kai kusan shekara 12 haka sai na fara tunanin ya zan yi nima in fara wacce sana'a wacce take ta ƙashin kaina. Ba na mantawa farko da wulbaro na fara a kasuwar 'yan kaba haka idan mun je makaranta mun dawo ɗan ranar lokacin da ake samu musamman kamar ranar alhamis da juma'a ko asabar da lahadi akwai irin wulbaro a gidanmu haka wacce ake zuba shara za mu ɗauki sharar za mu je mu zubar za mu shiga kasuwar 'yan kaba idan da ko ya samu abin da ya shafi a irin kayayyaki na kayan miya tun da dai abubuwan da ake sayarwa a kasuwar 'yan kaba kenan za mu ɗauka za a ɗan ba mu kamar ladan wannan aikin da kai a haka sai na irin bankin nan na ƙasa nake ɗan tara kuɗaɗe na haka to da nake ɗan tara kuɗaɗe na a cikin bankin nan na ƙasa da kuɗin suka yi yawa sai nake ganin cewa akwai kamar wahala sosai aikin wulbaro sai na ce to tun da haka ne tunda na gana dan samu kuɗi wacce sana'a zan yi wacce take bata kai waccan wahala ba kuma wata tafi waccan samun kuɗi to a lokacin irin kakar rake ce sai na fasa banki na a lokacin naga kuɗin da nake da shi a lokacin abin da ake sai da damar rake baya huce naira 70 yayi matuƙar tsada naira 100 na fara siyo damar rake ina aje shi a nan kofar gidanmu in kankare haka mutane in sun zo wucewa za su siya zan yanka musu daga nan kuma inda yamma ne tun da muna kusa da filin bal zan ɗauki kamar sanda 1-2 zan shiga cikin filin bal ina kewayawa haka shi ma na ɗan rika tara kuɗaɗe na bayan na ɗan tara wannan kuɗaɗen su ma bayan kakar rake ta wuce tun da shi rake yana da lokaci sai na ce to wace sana'a zan yi wacce ba ta da season tun da rake kamar yana da season na ji daɗin sana'ar rake to amma problem ɗin rake akwai lokacin da yake yankewa sai na ce to bari duk wannan abubuwan kusan ni da kaina nake initiating kuma in dora kaina akai kuma Allah ya bani nasara akai sai na ce to bari in yi sana'ar man gyada da manja sai na siyo manja ina jin a lokacin babban galan na siyo da shi ma kansa wancan man na farin mai na zo na dan buga tebur dina da kwalabe na haka na siyo kamar wasa haka guri ya fara bunƙasa to anan ne ma babanmu ya bani shawara ya ce me zai hana ba za ka dan hada da kalanzir ba tun da yawanci yaran an turo su siyan mai suna tambayar kalanzir na siyo kalanzir haka na fara shi kansa abun ya bashi sha'awa yake cewa wannan yaran lalle kana da hatsaka za ga duk lokacin da ya zo ya gani zai min addu'a ni kuma ina jin daɗin addu'an nan tasa kuma tun a wannan lokacin duk wani ɗan taimakon da bai huce za ka ɗan iya ko abokanan arziki ba ko iyaye ko makwabta da ɗan abin da ake samu ana musu kuma a wannan lokacin na ci gaba da ɗan tara abin da nake samu babanmu da ya ga hazaƙata sai ya ce min to tun da ka iya abubuwa da ya kuma kana da hazaƙa kamata ya a ce ka fara zuwa kasuwa kantin Kwari tunda akwai ƙaninsa a can wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya saboda haka sai ya haɗa ni da shi ƙanin nasa yake ce min in je wajen nasa ɗan uwansa kenan in zauna a wajensa in ga yadda ake kasuwanci wannan albishir ɗin da aka min na ji daɗi
to kusan wannan shine farkon yanda na samu kaina a kantin kwari. Akwai ɗan uwan mahaifina wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ganin yanda nake da hazaƙa a kasuwa, babana ya ga cewa kamar experience ɗin ya huce na gida kawai, kamata ya yi upgrading ɗina in koma kasuwa. To ka ji farkon inda na fara samun kaina a kantin kwari. Da ka shiga kantin kwari? No. To kaman a wani matsayi ka samu kanka? To alhamdulillah a matsayin da na samu kaina shine da ya je ya haɗa ni da ɗan uwansa, ya ce min ga ni zan rika zuwa gurinsa ina zama ina koyon kasuwanci. Ya karɓe ni tun da ni dama ɗa ne a wajensa tun da ɗan yayansa ne. Duk wani abu da ya kamata a nuna wa yaro yanda zai harkar kasuwanci da yanayin yanda zai samu ci gaba aka gaya mu, aka ɗora na aka yi. Farko da muka shiga idan mun je ma za ka ga lokacin da yake ba wannan sufi wata suwa ne muka je yawanci idan za a lokacin sallah za a ce mu ɗauki buta mu je mu ɗebo ruwa mu kawo a yi alwala a yi sallah. Idan za a siyo abinci wani lokacin ko wani aiki haka za a ce gashi da aka tafi a haka. Wani lokaci idan aka samu irgen kuɗi haka za a ce zo kai ma ka yarga a gaya, ana nuna mana yadda ake ana haka sai shi wannan ɗan uwan mahaifin nawa sai ce to akwai wani tsari da ake yi a kasuwa na a baka kaya ka je ka nemi waɗanda suke masu shaguna ka ba su kaya a baka farashi amma da sauƙi, kai kuma kaɗan a gaya ma adadin abu, a gaya ma farashin da za ka ba su, based on wannan farashin kai kuma za ka ɗan samu naka. Aka fara nuna mana ga yanda za a yi. To kuma ana haka muna ɗan tara wannan ribar da ake samu. An yi abubuwa da yawa har Allah ya sa kuma muka samu namu jarin. Sai ya zamto tun da mun samu namu jarin sai aka daina ba mu wannan kayayyakin, sai aka ce to mu riƙa yi da kuɗinmu. Kuɗin muka kawo namu kuɗin za a yi mana ragi, za a ba mu kayan idan aka ba mu, in kuma za mu je mu raba masu shaguna. Ana haka ma sai ya ce to ai maimakon haka ma ka kawo kuɗin ka nima tun da ina tafiya China, Dubai, India da sauran ƙasashe na duniya, idan na tafi nima an riƙa siyo maka. Saboda haka sai na fara bashi kuɗi shi ma ya fara siyo mu. To alhamdulillah cikin wannan taimakon Allah da kuma shi wannan taimakon da ya mana har muka samu kanmu a inda muka samu kanmu yanzu. Kusan wani saƙo wani wane ne kamar yadda mu ma da muke bayarwa, mu ma yanzu sai dai wasu idan za mu tafiya su ce su ma ga nasu saƙon. Kusan ba inda ba mu je ba a wannan harkar ta jallabiya. Alhamdulillah muna faɗa ba tare da alfahari ba. Mun je China, mun je Dubai, mun je Saudiya, duk inda dai ake shiga a wannan harkar ba inda ba mu leƙa mun ga me ake yi ba. Alhamdulillah muna yi wa Allah godiya. Wannan shine a takaice. Na'am, to saboda yanayin lokaci za mu tsaya a nan. Na'am. Insha Allah kuma sati mai zuwa za mu ɗora daga inda muka tsaya. Na'am. To za a yi sallama da masu kallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So